yanzu haka muna tare da Faruk B Dandago wanda yaro ne a nan jahar Kano kuma fasihi wajen yin waƙoƙin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama inda zamu tattauna da shi ku ji sunansa daga bakinsa da irin gudunmuwar da yake bayarwa a wannan bangare na kasida malamu ne maka barka da zuwa so a yanzu a kalla kai kaman waƙoƙin yabon Annabi da wasu kaman sun kai adadi na wanda ka buga su sun riga sun fita ana jin su a gari sun kai 20 ko kuma sun faka to wacece bakan damiyar ka a cikin wannan waƙoƙi tunda ka ce sun kai guda 20 mu je makaranta so wannan waƙa mai isa ka yi ta mai suna mu je makaranta to sai kai amfani da damar ka da basirar da Allah ya baka ka hada waƙa mai suna mu je makaranta to zaka dan yi mana baitin waka ko kuma amshin ta mutane su dan ji dan su tuna da wannan waka da kai ne suna mu je makaranta ina ramaza da mata mu je makaranta nan ne zamu dinga gasa gaskiya ne yayi sosai so wannan waka da kai mai suna mu je makaranta waka ce wacce kai kiran mutane yara su je makaranta domin wata rana su ne za su zam matasa kace ko so sai wacce waka zaka iya tunawa irin waƙoƙin da kai tun ka ce sun kai Annabi ga Faruk na kadan basu dan dago na gidanka idan zaman ka idan zaman ka Annabi karkaba ni dama zage ka Mustafa yadan zaman ka duniya ji dadi Annabi karkaba ni dama zage ka Mustafa yadan zaman ka kai salati da Annabi da wanda shi ne kadai ya san ka Mustafa yadan zaman ka kai salati da Annabi da wanda shi ne kadai ya san ka